Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A har kullum ni ne naku ɗan Small TV. To. Zance na gaskiya ba zan canza ra'ayi ba. Duka sanda ne ba zan bar ƙauna ta sha wuya ba. Duk wanda ya yi so domin ya wadara da sake shi ƙarar ya tushen sarrafa na wake so ya yi min da ranar da bata misaltuwa ba kowa ya sha wuya tabbas za ya lasar mu ina tabbatar da rago san ba ya kama zomo ina yawar mayakan san gaskiya na samu ƙauna ta gaskiya ba a yanki lokaci ba duk wanda ya aje to wata rana za ya ɗauko ko kama gaskiya ya rike dole zai karko mai so gare da man gaza ta jona tun a farko mun gina so na gaskiya ba san mai yaudara ba haɗawa ta kwari ne na amar so mu rage juna mun ga musamman amince sirri mu bai wa juna ina baka rayuwa ta ka zama jinin jikina haka sahiba ta ce mini ban manta lafazi ba ina ce da ita kada ki bar so ya hallaka ni ki saka ni ranki kar ki biye mai shiga tsakani na ɗauki alƙawar na sanya shi zuci sani da ka san da wuya ne ba za ni rake ba taka a hankali kin ji sarauniya ta mata ki aje ni ranki domin na ba kira ga mata ba zo laya a kalmata ko ba a gwanata na ɗauki alƙawar ba zan miki mai dadi ba sunan ki ko ina a gari na faɗa wa kowa ya zagayo ya je soko ta har jigawa mai kyan sufa da tsari mai kyan ado da tsayuwa ke ce kaɗai maradi na banga wata yaba kowa ya zama gagara gasa sallama mai kan san kira shi har wasu masu kira na jirmai wannan jiya da soyayya zan ta yi da maimai inda kira a rana ba zan daina tambari ba ina rasa ki tabbas to za na faɗa kunci in har na bar ki to lalle na ragon azanci ba shan ruwa guri na ko kuma cin abinci sai na gane ki mai sona kin ji ba da wai ba kan san kira tsaya ta san babu ja da baya har wasu sun kace na zama to kiɗan garaya duk mallakar wuya ne kai har haɗi da kaya kalmar da kin kamen bata bar motsa zuciya ba kin ce da ni rike na mana ka da rani ka aje ni dama kar wata ranka saka ni hauni kai kokari a duk tsanani dai ka mallake ni in har kamar ni ban san ya za na ƙara ki ba aure cika ta burin kowa a rayuwa ta mai yaudara a fannin so walla zai kwanta ni dai da ke na saba kowa da sahiba ta na gode rabu ba ki biyewa magulmata ba jin ka daga ta sai taro ba mutum guda ba wasu sun yi dan marabe rabu bai nufa ba har da tausayi so ba za ya sha wuya ba ina yi alƙawar arai ba zan me kike shiya ba har na ganki sai na ji sanyi a zuciyata in kin yi murmushi sai na kafe idaniyata ke zan mata da bankin zarce su da kamata mai shawar maya baki hade alƙawari ba shakurin ki ne da ke za a ɗaure aure zan miji ki zama to mata gida mutare yawa mai raba masere mutuwa raba asiri ke ce cikar marari na banga wata yaba